wajen abubuwan da ake shigowa da su to ci daga nan aka ci gaba da fara samun yiwuwa na samun yunwa in Allah ya taimake mu saboda lokacin wancan gwamnatin an ce a yi shinkafa a yi noma wannan Allah ya sa ya samu su ce amma da lokacin aka fara ana cikin haka an samu an fara ana zuwa sai kuma ga maganar yakin Ukraine dama daga nan ake shigowa bread nan da muke amfani shi don breakfast da sauransu daga can ake shigowa da shi to wannan yakin zai sa an samu matsala ba a shigowa da shi ga kuma magana takin nan ma sinadar shi ta ake shigowa da yi zama sai ya zama farashin shi ya tsada ya zama ba ba sa irin ma ya kamata wannan sai ya fara shi ma mun haɗe na ainihin saboda yunwa to da wannan sana'ar da yi da Najeriya ta yi samun sanadiyar wannan